ba a zahar la'asar magariba isha asuba a cikinsa, ba a ma ga baki ɗaya sallar kamsu salawata a filin idi har juma'a. da aka kaga shi ba filin sallah yau da gobe ne, shi so biyu ake sallah a shekara kuma duk ba ta farilla. to mashhurin mazhaban malik shine tafarik din nan. kenan yanzu za mu iya cewa muna da ra'ayoyuka guda 4 ko akan yin nafila a lokacin da mutum ya zo filin idi liman bai fito an tada sallar idi ba. ra'ayi na farko kuma zahaba ta farko shine ba zai nafila kafin sallar idi ba, ba zai yi nafila bayan sallar idi ba. ra'ayi na biyu shine zai iya yin nafila kafin sallar idi ko amma bayanta ba zai ba, shine ko? ok, zai iya yin nafila gaba da baya, akasin wancan tamaman 100% ya ci karo da wancan suka ce ba za a yi nafila ba kafin sallar idi da bayan sallar idi, wannan suka ce za a yi nafila kafin sallar idi, kamar ka ce sun ce musu sai an yi din. su wannan suka ce a'a za a iya yi kafinta amma ba za a yi bayanta ba. ra'ayi 3 kenan. sai da 4 suka ce a'a in a filin idi ne ba za a yi ba, in a masallaci ne a yi. an samu nawa kenan? mazhaba 4. to yanzu ka kawo mazhaba 4 ai ba wucewa za ka yi kawai ka ce ga mazhaba 4 ba. a cikin mazhabobin nan guda 4 wanne ne ya kamata in fatawa za ka yi, in fatawa aka neme ka ka bayar da ita, da waje za ka yi fatawa misali yanzu? saboda me? ya yi hujjar da ya kawo mutlak ce ba hujja ce mu kayyada ba. yawwa ni in yi zaren jayar to zan ɗauki ra'ayin farko cewa ba za a yi nafila kafin sallar idi ba, ba za a yi nafila bayan sallar idi ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama na farko dai ba a rawaito adai a zamaninsa ba, na biyu kuma ba a rawaito shi yayi ba. na'am ba a rawaito shi yayi ba, ba a rawaito kuma ana yi a zamaninsa ba wanda ya jingina wa annabi duk maganganun ko jingina a zamanin annabi. kunna natanaffal ba'dal jum'a ba'dal idi wa qabla al idi fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam. so da aka ba marfu'i dukkan salil ijtihadi madakhal, akwai mashigar ijtihadi. to idan aka samu sabani yawa sai a koma asali. al-aslu cikin yin nafila muqayyada shine man'u illa bid-dalil. ita ko nafila mutlaqa in mutlaqa ce ka koma gida ka je kai ta yi, amma tunda ka zo filin idi da niyyar sallar idi to dole ka yi idi yadda manzo Allah ya yi. yadda manzo Allah ya idi ko babu nafila kafin sa, babu nafila bayan sa. in ko ka koma gida daga sallar idi kake bukatan kai nafila sai kai ta yi nafilfilin ka mutlaq. ko kuma idan al'adar ka ce duk wannan lokacin kana nafila ka saba, ko ba idi bane ko ranar idi ne ko ba ranar idi bane, to kana iya yi don ba idin ya sa kai ba, sabo ne ya sa kai. amma in saboda idi ya sa kai wannan nafilar kabulu da ba'adu din kayi ne don saboda idi, to ka kara wa idi nafilfilin da babu su a ciki. kuma dama idin nafila ne, kuma ya za a yi nafila gabanin sa, a yi nafila bayan sa. ai nafila ba a mata nafila gabanin ta da nafila bayan ta. ai ita za ta sababin dama ba ta da hujjata tana nan a ajiye cewa ko da yaushe ka shiga masallaci ba idin ne ya sa kai ba, shiga masallacin ne ya sa kai. shi za ka shiga masallaci duk sanda za ka shiga masallaci, ko a lokacin da aka hana nafila ne, lokutan nan guda 6 da aka hana nafila an ce ban da sallar tahiyatul masjidi ita ba ta shiga ba. bayan la'asar ba a nafila ko lokutan da aka hana nafila guda 6 akwai dogaye guda 2, akwai tsukakku kuma guda 4. dogayen guda 2 su ne daga sallar la'asar zuwa faduwar rana, haka lokaci ne mai tsawo amma ba a nafila. daga sallar asuba zuwa fitowar rana lokaci ne mai tsawo amma ba a nafila. tsukakkun kuma shine aka ce daidai fitowar rana da daidai faduwarta da daidai tana tsakiya cak 12 daidai. haka wannan lokaci ne tsukakku, saboda bala'in gudun da take yawa tsaya za ta yi a gurin har sai kayi nafila ba.
ta yawa kana fara ma kafin ka abin da ta sauka daga kan tsakiyar. amma an hana yin nafila, iftida'in nafila a waɗannan lokuta. Shikon na hudu shine wanda Albani na ga ya kawo shi a cikin Tamamul Minna, shine idan kai sallar tahiyya abin nan, kai sallar raka'atul fajri, in kai raka'atul fajri to ko babu wata nafila mashru'a da zaka tashi kai ta yi a lokacin. Misali mutum ya yi raka'atul fajri sai ya je masallaci ya tahiyatul masjidi, liman bai fito ba, to ba zai ce a barin amfani da wannan lokacin tashi in ta na fulfuli ba. Shi dalilin wannan shine kawai ba a ruwaito ba. Duk irin hirsin da sahabbai suke da shi na sai aikin nafila, idan suka yi sallar raka'atul fajri a gida ko a masallaci, to wannan damar da za su jira liman ya fito ba wanda aka ga ya tashi yana ta yin nafulfuli a wannan lokacin. to haka dalilin shine ba a yi. an gane ko? to wasu abin da ya jawo sabanin annahu thabata anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja yawma fitrin aw yawma hadisi ya tabbata, yace thabata ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ranar idi na fitir da kuma idi na adha. fa salla raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu, lan yusalli qablahuma wala ba'dahuma. annabi sallallahu alaihi wasallam bai nafila gabanin su ba, bai nafila bayan su ba. wani hadisin bukhari ya rawaito shi fi salati babu khutba ba'da al-idi, wa muslim fi salati babu tarki salati qabla al-idi wa ba'daha fil musalla. ka gani shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jaa ahadukum al-masjid falyarka'a rak'atayn, idan ɗayan ku ya zo masallaci to ya raka'a biyu. bukhari ya rawaito shi fi salati babu iza dakhala al-masjida falyarka'a rak'atayn, saboda wannan tahiyatul masjid ce. wa muslim fi salati babu babu tahiyatul masjid bi rak'atayn wa karahiyatul julusi qabla salatihima an abi qatada radiyallahu anhu. wa taraddudu aidan min haythu hiya mashru'atun bayna an yakuna hukmuha fi istihbab tanafful qablaha aw wa ba'daha hukmun maktuba aw la yakunu dhalika hukman. to kaga ɗayan kiyasi ne, kiyasi akai to duk wata sallah mai muhimmanci a addini to ana mata nafila qablaha da ba'daha, in banda asuba da la'asar ko su da suke da sunnonin qabl ba su da sunnonin ba'd. to ita idi da me ta kama, da nafila tafi kama ko da farilla tafi kama? idan ta kamanci sallolin farilla to ai sai a yi mata hukunci irin na sallolin farilla cewa ana yin nafila gabaninsu da bayansu. idan kuma ta fi kama da nafila to ko ba za a zo a yi nafila kuma a yi nafila gabanin nafila bayan nafila ba. ta nafila an mata gata da yawa, ita ma nafila ce, to kuma za a yi mata nafila gabaninta nafila bayanta. farilla ita ce take da wannan, ake samun wata sallar ta take mata baya, wata sallar ta take mata gaba. to kaji wannan kiyasi ne ashe waɗanda suka ce za a yi ɗin gabani da baya. kamar anna tarkahu salati wanda suke ganin tarkahu anna tarkahu as-salata qablaha wa ba'daha, wanda suke ganin dalilin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi nafila kafin idi da bayan idi ba, huwa min babu tarki salati qabla sunani wa ba'daha, wato annabi yayi cikin babin barin sallah wato qabla sunani gabanin sunnoni da ba'da, cewa sunnoni ba a musu nafila gabanin su da bayan su. shi sa annabi sallallahu alaihi wasallama tunda sallar idi ba ta cikin sallolin da aka karbo a Isra'i, ai ba ta ciki ko kamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibad, sallolin da suke na wajibi tsantsa waɗanda ba abin da ke ɗauke su akan mutum, ba mutuwa ko rashin hankali ba ko yarinta ba ko jinin al'ada ko jinin haida ba abin da yake ɗauke su. to waɗannan guda biyar da annabi ya karɓo a Isra'i kowace ana mata nafila gabaninta da bayanta, ita kuma idi ba ta ciki, da haka nafila ce, shi yasa ba a yi mata nafila bayanta ba. walam yandalik ismul masjid indahu alal musalla. sannan kuma na biyu
in ya ce to ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ɗayan ku ya zo masallaci ya nafila sai ya ce ai filin idi ba masallaci bane to wanda yake ganin filin idi za a kira shi masallaci ko ba za a kira shi masallaci ba, wanda yake ga za a kira shi masallaci dama akwai wata nafila da aka keɓancewa in dai ka shiga masallaci ka yi ta ko kaga dole a yi ta kenan. Wanda kuma yake ganin masallacin idi daban masallacin kamsu salawati daban bai kiyasta su ba bai ce ɗaya ba ne to yana ga ba za a yi wa filin idi sallan nafila gabanin da bayan ba. lam yustahabba tanaffulan qablaha wala ba'da, dan haka bai ce mustahabbi bane a yi, ko mustahabbi ai hukuncin shari'a ne ba da zaka ka kawo mustahabbi da ra'ayi, yana cikin al-ahkamu taklifiya guda biyar. al-mustahab me ta'rifin mustahab? ma amara bihi shari'u la ala wajhi al-ilzam, wal mustahab yusawu fa'iluhu imtisalan wa la yu'aqabu tarikuhu wa yusamma sunnatan wa masnunan wa mustahabban wa nafilan, sunnatan wa masnunan wa mustahabban wa nafilan. so da haka tunda ma amara bihi shari'u aka ce to ina shari'un yake? kaga mustahabi dole sai an samu hujja kafin a tabbatar da mustahabi, ba da ra'ayin wani ba mustahabi ba ne. yanzu ba za ka hakaito ra'ayin imam malik ko imam shafi ko abu hanifa ka ce wannan mustahabi ba ne in dai ba shi da hujja. sai ka ce ra'ayu malik wa ra'ayu shafi'i fahimtarsa ce, amma ka ce mustahabi to an samu hujja kenan fa daga shari'a, tunda ta'rifin mustahabi ma amara bihi shari'u. waye shari'u? Allah da manzansa su suke kawo hukunci, Allah yake aiko shari'a, manzo Allah ya fassara ta ya aikata ta. ولذلك تردد المذهب في الصلاة قبلها إذا صليت في المسجد. dan haka ne wasu suke ganin taraddudi tsakanin yin nafila, walizalika taraddada al-mazhabu wato al-mazhabul maliki kenan fi salati qablaha idza sulliyat fil masjidi, cewa akwai kai komo taraddudin wato ba a yanke magana ɗaya ba kenan. kaji sun ce taraddudin wato ba a samu ra'ayi guda ba, li'addam itla'i alal farqi mansus, inji mai muktasar ko idza qultu taraddudin fa inna ma ani anni lam attali ala farqin mansus. mai muktasar yace idan nace muku a duk fatawar da kaji a muktasar yace taraddudin to yace yayi iya bincikensa ne bai samu wani nassi ba wanda zai rinjayar, sai ce maka taraddudin ni ma na yi kai komo ja shi kenan ba me ya kai komo kawo ba sai kai komo ba ka wuce ya hutar da kai. لكون دليل الفعل معارضا في ذلك القول. لماذا؟ لكون دليل الفعل معارضا في ذلك القول. yace saboda dalilul fi'ili wato ciwon an aikata mu'aridan ya ci karo fi zalikal qawli da wannan qawlin ani annahu min haisu huwa dakhilun fil masjid yustahabbu lahu ruku'u. shin wannan masallacin idi ya shiga cikin masallatan da ake musu nafila? wa min haisu huwa musallin ko kawai shi wurin sallah ne salatal idi yustahabbu lahu Allah ya raka'a tashabbuhan bi fi'lihi alayhi salatu wassalam, saboda annabi ma bai yi ba to mu mun tsaya akan annabi bai yi ba ba za mu yi ba. wa man ra'a anna dhalika min babi rukhsa, wanda ya ce a annabi ya ƙi ne don kai takura mutane, amma mai son yayi zai iya zuwa yi, da ya yi ta sai a mai da shi sunna ita yi, kamar da ya ƙi fitowa ya yi tahajjudi ne da azumi, kaga ai ba don ka ai ba ne, don ka a mai da shi wajibi ne wasu su kasa, kuma da a mai da shi wajibin yadda annabi yake da ba za mu iya ba, don yin nafila yadda annabi yake tana da wahala, sai wanda ya koshi da san Allah shine ba zai ji nauyin wahala. wannan din da ake dima bayin ta ake sosai. wara'an nasmal masjid yantaliqu ala al-musalla, sannan yana ga ismul masjid yantaliqu ala al-musalla. me ma'anar musalla? musalla wurin yin sallah, masjid wurin yin sujada, da an zo guri daidai. musalla wurin yin sallah, masjid wurin yin sujada. wancan kawai an ambaci sunan sallah ne gaba ɗaya, wannan ko ambaci shashin sallah ne. wancan mutlaq ne, wannan muqayyad, wancan am ne, wannan khas. domin sallah ana kiranta sujjada, kuma ana kiranta sallah, kuma ana kiranta ruku. nudiba ila tanafful qabla, sai ce an so wato a wannan, so sai ce me wa hadha ma dhahaba ilayhi shaykh ibn usaymin, wannan shine abin da shehu bin usaymin ya tafi akai. fa qala rahimahullah amma tahiyatul masjid, ita ta yi fala ba jahalin nahya an ha itlaqan,
kenan shi Muhammad bin Salih Usaimin ya fahimci wannan hadisi a matsayin cewa masallacin idi daidai yake da masallaci duka, saboda a Saudiya yake. Saudiya ko ba a zuwa filin idi mafi yawa, musamman a harami. A masallacin Annabi ake idi, a masallacin Makka ake idi. Ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba a ci masallacin sai idi ba, waje ya fita. Amma yanzu a ina ake idin? Ni ban taba idi a Madina ba, a Makka nake idi. To ai